wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna kira ga gwamnati da kan gwamnati zuwa shugaban kasa na Kano, shugaban kasa na Najeriya Muhammadu Buhari. In dai wannan cutar babu ita a Kano, to wallahi tallahi karshen ku ba zai kyau ba. Ku kulle mu kuma kuka ce da ita har kuka ce har mutum 77. Billahi lazi in dai babu wannan cuta a Kano, wannan matsatsanin da muke ciki billahi lazi la ilaha illa huwa gwamna karshen ka ba zai kyau ba. Da kai da Buhari duk wani munafurci da wani kumbiya da wani kulle wallahi tallahi Buhari ne yake daure maka gindi. Na rantse da Allah ka ji da kunnanka ka sani cewa kamar yanda Abba Kyari ya mutu ya bar duniya ba tare da ya so ba, bai sanya akai ba, ya tsinci kansa ka tsirit a kabari. To billahi lazi muna kira ga babban murya wallahi gwamna ka ji da kyau billahi lazi in dai babu wannan cuta a Kano billahi lazi karshen ka wallahi tallahi ba zai taba kyau ba. Ko mutum da ya kara mana da kariya karshen ka ba zai kyau ba wallahi tallahi. Allah muna kiran ka gwamna in dai babu wannan cuta a Kano ka girgiro wannan takura da ake ciki ta yunwa duk aka ba aka rufe ga aka hana sallah din nan ga wannan masallatai duk ka musu salawatu ma an hana ga azumi zai zo ya tarar da mutane a cikin rinsunan wannan billahi la ilaha illa huwa ganduje in dai wannan cuta babu ya za a ce mutanen ma an killace su wanda aka killace aka ce suna da wannan cuta su da kansu suke fitowa suke cewa kawai suke karyata wannan al'amari kawai kama su aka ce musu suna da corona wani ma ya ce wani abu aka shaka masa a hanci kawai dan yayi tari kawai a ce yana abun muna gargada ka ganduje tun muna imu da kai kafin ka je lahira billahi lazi in dai ka san wannan magargashiyar kayi ta ne dan a baka kuɗi billahi lazi karshen ka ba zai kyau ba. Ana cikin mazazi ana cikin tsaka mai wuya mu kuma ga azumi zai zo watan Ramadana watan da kana yin addu'a darajar manzon Allah zaka ji lut ta yi sama billahi lazi za mu taba gagin addu'a da kanka har Buhari dama mu muna yi wa Buhari uzuri domin duk shika-shikai na tausayi da wasu na rashin imani Buhari ya cika su na rashin tausayi Buhari ya cika su ga Buhari ba Fulatani gashi ba Katsina gashi soja dan isa duk wani abu da za a yi ko kuma ya ga wani abu wai zai ji tausayi ko ya faɗa masa da gawa ba shi da shi. Allah ganduje muna baka shawara in dai wannan abun setup ne in dai wannan abun setup ne to billahi lazi karshen ka ba zai kyau ba da dukkanin wanda suke goya maka baya. Allah baya barin zalunci wallahi baya dorewa wallahi inni haramta zulma ala nafsi. Allah ya haramta zalunci a bisa karan kansa ya jefo shi gaba yi abin ki gaskiya ne ganduje gaskiya ne to ka ji tsoron Allah in kunne ya ji jiki ya tsira gaskiya ne